السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ومسلمين الله سبحانه وتعالى babu dama halatta sallar magariba jami'i muna roƙon ya karɓa da gare mu muna roƙon sa duka ayyukan da muke a cikin ramadana da wajen ramadana duka ya karɓa da gare mu. Yau muna daren talata 13 ga watan shawwal shekara 1440 bayan hijirar maki sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina, wanda ya daidai da 24 ga watan mayu shekara 2021 miladiya. Yau insha Allah za mu rufe tarihin Imam Bukhari, wanda kullum yan karanta hadisi sai a ce Bukhari ko a ce Bukhari da Muslim sun shahara. Yau za mu ɗauka Imam Bukhari sai mu duba tarihinsa mu gama da irin darussa da yake kunshe a ciki da irin gwagwarmaya da ya yi. Kuma kafin dama muka ce za mu yi darasin yau mun ci abinci ko mana shi Bukhari da ake cewa Bukhari sunan garinsa ne ba asalin sunansa. Menene asalin sunansa muka ce a duba abinci ko sunansa da kuma alkunyansa, wani shekara aka haife sa, wani shekara ya rasu. Shin an binciko? Na. To me alkunyansa? Na. Alkunyansa. Alkunyansa Aba Abdullah. So me ne asalin sunan shi? أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة البخاري. بارك الله فيك. wannan shine sunansa me Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardisba al-Jufi al-Bukhari. Wato sunansa Muhammad dan Ismail, babansa kenan sunansa Ismail, kakansa Ibrahim, kakan ko mene baban kakansa inda turanci ce great grandfather Mughira. To Mughira shi ya karbi musulunci lokacin da sahabbai suka yi konkar Khurasan shine a lokacin yanzu ya zama irin su Iran, Iraq da Afghanistan, shine Khurasan. A lokacin ya karbi musulunci. To subhanallah, ranar da aka haife sa yau kuma abin mamaki 13 ne ga watan Shawwal, shi ma haife sa 13 ga watan Shawwal a wani shekara 194 bayan hijira, 194 hijiri. A haife sa 194 hijiri a ranar Juma'a ga watan Shawwal. Kuma a early stage na shi mun san cewa babansa ya rasu lokacin da yake karami, kuma abin ban mamaki yana shekara 3 ya zama makaho. Subhanallah, ya zama makaho baya gani. To a lokacin mamarsa sai ta ce za ta yawaita yin addu'a ba za ta bari ba, ita ba ta cire tsammani ba. To kaga nan za mu gani cewa kuma dama addu'ar kuwa baya faɗiwa banza, ko kuma ce addu'ar iyaye. To dama ita mamarsa abida ce, baiwar Allah ce, kullum tana cikin bautar Allah. So tana nan kullum tana qiyamul layl, tana ta roƙo Allah. Kuma makanta da ya wuce shekara daya, ba wai wata 2 ba, ya kai shekara 1 ko 2 haka baya gani. To wani lokaci sai mamansa ta yi mafarki da Annabi Ibrahim alaihi salam. Shine sai yake ce mata ya hazi ko wace yace inna Allah yubashshirki, ya Allah ya bishara annahu qad ramda wadda basar waladi, ya maida idon danki. So da ta koma sai Imam Bukhari yana barci ta tare shi, subhanallah, sai gashi nan yana gani. Yayi ta mamaki. Kaga wannan mu'jizan addu'ar uwa kenan. So kada mu yi wasa da iyaye.
addu'ar iyaye baya faduwa banza. Kada ko by mistake ka bata musu rai ko su ce suna fushi da kai. Kullum ka zama kana neman yardar su. Abu kadan kai wanda za su ce ma Allah ya maka albarka. Da fata a fahimta. Wanda iyayensu sun rasu kaga still har yanzu akwai hakkinsu a kanka. Shine me za ka sada zumunci wa abokanansu. Da fata a fahimta, ka kyautata musu. In kana da wani hali ka tona wani rijiya ko ni bohol kai musu sadaka tujari. Kuma ita especially kuwa in ta yi ma addu'a ba ka bukata a yi tawassul. Inda za mu mutuna annabi Musa ya addu'a Allah ya halaka Fir'auna. Allah ya karbi addu'a amma ba nan take ba, saboda uwarsa tana nan tana masa addu'a kada ta ga bayansa ita tana da rai. Sanda uwar annabi Musa ta rasu tukun Allah ya addu'ar nan ya zo into fruition. Allah ya halaka Fir'auna. So uwa especially da iyaye kada a yi wasa da su. To kaga duk abin da yake na Imam Bukhari mun same shi ne saboda me sanadiyar waye? Sanadiyar mamar shi. Saboda wannan addu'ar da ta yi Allah ya sa ya warke. Kuma abin ban mamaki Imam Bukhari tun yana lokacin yana yaro karami, malaman shi na farko kamar akwai Imam Ad-Dakhil. Wani lokaci sun zo suna karatu suna halaka, sai to a zamanin da yanzu ba kamar yanzu bane da za ce kamar in kayi hadisi kace innamal a'malu binniyat, kayi hadisi ne ko a ce an abi kaza sai a ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, cike da ka haddace hadisi. A zamanin can sai ka san isnadi din, chain of narration din ka hada da matan, wannan shine ka san hadisi. To a lokacin sai Imam Ad-Dahiri sai ke fara karanta musu hadisi, sai ce haddathana Abu Sufyan, ya ce haddathana Sufyan, sai ce an Abi Zubair an Ibrahim. Shikenan sai Imam Bukhari sai daga hannunsa, kaga ladabin wannan ɗalibai na wancan lokaci, sai daga hannunsa sai ya ce ya shekh, sai ya ce Abu Zubair lam yarwi Ibrahim, sai ke cewa Abu Zubair fa ba su taba haduwa ma da Ibrahim ba, balle ne rawaito daga wajen shi. Sai malaminsa sai ce yayi man ya rawaito, sai ce bai rawaito, ya ce ya shekh, sai ya ce irji ila al-asad, ya ce ka koma library ka je ka duba. So malami yana gani sai ce ka duba fa wannan yaron yana so ya diska ne, ka duba ba. Shikenan ba damuwa, shikenan sai tashi je library shi, da ya je duba yaran da suna zaune tare da shi duk suna jin haushin sa. Ka duba fa ana makaranta. Daga baya sai malamin Imam Ad-Dahiri sai dawo yana murmushi. Shikenan sai dawo sai ce ta aka yi sani, yace to ya gaya masa menene asalin chain of narration. Shikenan sai ce mishi Abu Sufyan, sai Sufyan, sai Abu Zubair, sai Adi, sai Ibrahim. Da fata a fahimta. Shine sai malamin sai ce sadaqt, yace ni man ulama, sai ce ka faɗi gaskiya, kuma yace wannan duba yaron nan insha Allah zai zama wani abu. Wato kaga ya nuna kenan shi malami ya yi kuskure da yake cewa Sufyan sai ce Abi Zubair, bai kawo Adi ba sai ce Ibrahim. Shine sai Imam Bukhari sai ce ai Abu Zubair ba su haɗu da Ibrahim, akwai Adi. Shi yasa a wancan lokacin Imam Bukhari yana wajen wannan abin ya faru lokacin yana shekarar shi 11, da lokacin da ya kai wajen shekara 16 kafin nan sai mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga cewa manzo sallallahu alaihi wasallam duk inda ya tafi a daji a desert, duk inda ya taka kafansa, ka sai da yanzu kana daji sai ka taka kafa zai tambari zai alama, sai shi ma zai sa kafansa inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya aje kafansa. Shikenan sai ya nemi fassara wannan mafarki, shine aka ce zai bi sawun manzo sallallahu alaihi wasallam, sawun hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Da yana nan yana shekara 16 sai suka tafi Makka tare da mamansa da dan uwansa. To da suka tafi kaga a lokacin can ba irin kamar yanzu bane da zaka shiga jirgi awa 4 ka tafi Makka. A lokacin zaka kai tafiyan shekara kafin ka tafi, lokacin babu mota, sai da su tafi a doki ko rakumi. Duk inda ka tafi kai magarawa a rana ta fadi ma shikenan sai ka kafa sansanin ka. So da ya tafi Makka sai ya ga kawai sai ya haɗu da malamai, manyan malamai da shi kuma yana da kishin neman ilimi. Shikenan sai ya ce ma maman shi neman izini, ya ce su koma. Kuma dama kamar yadda muka faɗa a farko, shi asalin shi dan Persia ne. Kuma Bukhari da ake cewa Bukhari din ba garinsa bane. Kuma yanzu a ce waye za mu bada misali, Sheikh Kabiru Gombe an sa sunan garinsa a gaba. Kuma yanzu a ce Alhaji Muhammad Kani sai aka ce Jiko an sa local government. Da fata fahimta. To haka yake nan
ce Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizbah al-Jufi al-Bukhari. To Bukhari sunan garin sa yana daga wani gari ana ce masa Bukhara da yake cikin Persia. To asalin sa shi Persian ne amma ya koya larabci. So da yake shekara 16 suka tafi Makka, shi daga baya sai kwaɗayin neman ilimi ya gama da mejiya sai ya tsaya ya ci gaba da neman ilimi har ya wajen shekara 2 a Makka. Madina kuma ya je shekara 4. Shi da kansa Imam Bukhari yake cewa ya je Egypt da Syria ya je sau 2, Basra kuma ya je sau 4. Kufa da Baghdad kan ba magana, ya tafi da malaman wanda suke neman ilimin muhaddisin kenan, ya tafi da su da yawa. To da yake shekara 18 kaga abin ban mamaki, ya rubuta littafin sa na farko sunansa Ilmul Rijal, Science of Men. Wato wannan littafin mu a nan yanzu muna shekarar mu a shekara 18 a nan waye ta rubuta littafi. A shekara 18 farkon littafi da ya rubuta sadiq. To me sunan littafin? Ai nan ba wanda ya rubuta littafi a shekararsa 18 ya rubuta littafi wanda har yau, to a yau a zamani yanzu littafin nan ya kai volume guda 9, manya guda 9. Ya rubuta littafinsa na farko wanda a ciki za ka samu a lokacin da aka haife manya-manyan malamai, garin da aka haife su, garin da suka mutu, saboda yana da amfani a wancan lokacin. Kaga yanzu da ce bai san wannan ilimin ba, tayin da wannan malamin ya ce masa haddasa Sufyan an Abi Zubair sai ya ce an Ibrahim, kaga ya ce shine sai ya ce akwai aji, saboda shi Sufyan ba su haɗu da Ibrahim. Kaga in ba don wannan ilimin ba, to wannan takarda yana da matukar amfani sosai. Kana so ka shiga wannan duniyar na koyar, kana so ka shiga duniyar hadisi, dole a ce kana da wannan ilimin, ka san wanda suka kawo kabi daga sahabbai, tabi'ai, ka tafi yaushe aka haife su, yaushe suka rasu, da waye suka haɗu, a wajen waye suka yi karatu. Da fata a fahimta. To banda haka, a lokacin shi kuma Imam Bukhari yana da photographic memory, akwai wani abin da ake cewa photographic memory. Shi yana bukata ya ci abu sau ɗaya, da once an faɗa abu sau ɗaya ya riga ya haddace. Har sai a lokacin ƙaninsa ko yayansa da ɗan uwansa sunansa Rashid bin Ismail, sai ke cewa lokacin tun yana yaro ya haddace hadisi ya kai 10,000 aka. In sun je suna ɗaukar karatu a wajen malami, kowa yana rubutu amma shi baya rubutu. Sai daga baya har sai ce kai yana wulakanta karatu ne, baya rubutu. To sai akwai lokacin da haka ya gaya ma bayan su wanda sun rubuta din suna ga kuma masa izini. Kun san su suna karantawa takarda haka a kaya kawo musu hadisai 10,000. A takbir hadisai 10,000 a kai ya kawo, ba mistake, ya kawo hadisai 10,000. Ba karamin baiwa Allah ya basa ba, da zarar ya ji abu an faɗa su daya kawai ya riga ya haddace. Shi yasa akwai lokacin da akwai wanda yake cewa Muhammad ibn Ashad as-Sajistani yake cewa mun je tare da Imam Bukhari wajen Suleiman ibn Harb, mun je doka ilimi, mun je doka karatu. Shikenan sai wani sai ke cewa ya Bukhari baya rubutu ba, sai ke cewa wannan ya shi idan har ka carke kai wanda ko rubutu, wanda sun bata ma wanda sun rubuta, in sun rubutu sun mistake za su samu ansa a kan Imam Bukhari. Shi a kaya yake rike wani shine bai wanda Allah ya basa, shine har sai mutane suke cewa wannan da Allah ana haifin nashi ne, bai kai iliminsa bai kai haka ba. Don a shi a shekarunsa na 20 da ya kai 20 sunansa ya yaɗu a ko'ina, kuma lokacin sai ya tafiya zuwa Baghdad. Haka su suke a zamani yanzu, sai ga kana zaune a maho a Bagas ka samu ilimi, shi yasa ake wulakanta ilimi. Mutum kana zaune ilimi ya zo a gabanka a don step naka, amma a zamanin da mutum zai tashi ya hau doki ko rakumi zai tafi gari, ya tafiyan wata ɗaya wata biyu je samu hadisi ɗaya. Ga dole su rike ilimin da daraja. Wannan ina kira ne zuwa gare mu, duk lokacin da mun samu ilimi ta zo mana ko da a maho a Bagas ne, su rike shi gaba. Kada mu raina duk wanda zai zo koyar da kai, Allah ya ce, annabi ya ce, ka daraja shi, ya zama malamin. Da fata a fahimta. So a lokacin ya haɗu da Imam Ahmad bin Hanbal, kuma Imam Ahmad bin Hanbal ya karatu a wajen sa. Yawancin kaga malaman da yawanci sun yi zamani tare. Kaga Imam Abu Hanifa malamin Imam Malik, Imam Malik kuma malamin Imam Shafi, Imam Shafi kuma ya karatu a wajen Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal kuma ya karatu a wajen Imam Shafi. Haka nan shi Imam Bukhari ya yi karatu a wajen Imam Ahmad bin Hanbal. Shi Imam Ahmad bin Hanbal an haife sa yaushe 164 bayan hijira, tsakanin su ya kai nawa shekara 30 kenan. Ya rasu kuma 241 bayan hijira. So
so a lokacin sun haɗu da Imam Ahmad bin Hanbal ash-Shaybani, shine mutumin da ake ce masa Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya sha gwagwarmaya sosai, shine zamani da Mu'tazila, ya shiga su prison ai masa bulala saboda me an ce Qur'an mahluk, cewa Qur'ani halitta ne, shi kuma sai ce Qur'an kalamullah, da Qur'ani kalmar Allah ne. Aka yi masa bulala, aka sa shi a prison. Har wani su malamai sauran suka zo wani lokaci suka yi ishara da hannunsu, su a zuciyarsu ba haka suka nuna ba, saboda su kubuta, kuma yin don haka saboda ka kubuta da ranka ba laifi ba ne, bisa ga ƙarfin imanin ka ne. Wani su sai su nuna da yatsa, sai su ce Qur'an kalamullah, suna nuna hannu a bana mahluk, sai su ce yatsan su, in su ce Qur'an mahluk sai su sa yatsan su, suna nuna da ishara cewa yatsan su ne halitta ba Qur'ani. Amma shi Imam Ahmad bin Hanbal ina abin da yake zuciyarsa aka yi furta, ya ce Qur'ani kalmar Allah ne. Haka aka ce da su da Yahya ibn Ma'in, aka sa su a su prison suka sha wahala. To shi Imam Ahmad bin Hanbal a lokacin bawan da ya sa ilimin hadisi, a lokacin sai yake cewa shi bai taba ga mutum a gabaki da Khurasan kuma yanzu shine yadda muka faɗa, shine ina da ina a zamani yanzu, da Iran da Iraq da ina Afghanistan, zai cewa bai ga mutum mai ilimin Muhammad bin Ismail ba al-Bukhari, abinda Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa. To ya yi karatu a wajen Imam Ahmad bin Hanbal har sai lokacin da Imam Ahmad bin Hanbal lokacin yana wajen shekarunsa na 70. Imam Ahmad bin Hanbal ya rasu yana shekara mai 77 lokacin da ya rasu, 241 Hijri. To a lokacin da ya rasu ya je Baghdad kenan, sai lokacin sai aka ce bari a gwada shi, tunda ana haid, an ce wai wannan shi kawai yana lokacin shekarunsa bai wuce 30 ba, yana shekaru 30 haka, lokacin da ya je babban masallacin Baghdad, Masjidul Jami'ul Kabir, sai aka ce bari a mishi trap, sai aka kawo malamin hadisai manya-manya guda 10. Aka kawo manya-manyan hadisai guda 10, kowanne zai kawo hadisai 10 duka akwai ɗalibai a wani. Sai suka ce bari wayon da za su yi, kaga a wancan zamanin in ka kawo hadisi baka kawo isnadi baka kawo hadisi, ko in ka kawo hadisi daban ka kawo da wani matan ka hada shi baka kawo hadisi, shikenan sai suka yi wayo. Bari ba da example da za a gane. Yanzu kamar a ce hadisin innamal a'malu binniyat, isnadin sa haddathana wani fulan an fulan kaza, shine ABCD. Sai suka doki isnadi na EFGH, sai suka dauka isnadin can sai suka ce shine na innamal a'malu binniyat. Sai suka tambaye sa, ya san wannan hadisin? Hadisi innamal a'malu binniyat kowa ya sani, sai ce bai san hadisin ba. Ha, sai to ba ga irin sa ba, muna ga muku ai ba abin da ya sani ba, ga wannan hadisin da kowa ya san hadisi innamal a'malu binniyat. Shikenan suna jin daɗi, suka yi kabbara Allahu akbar, ana ta magana Imam Bukhari a shirme ne. Next sai ya kawo hadisi na biyu, ya ce bai sani ba. Malamin farko ya kawo hadisai guda 10, duka sai ce shi jahili ne da wani hadisai guda 10 da bai san su. Suna ta jin daɗi. Malami na biyu ya kawo hadisai 10, haka har malamai 10 nan suka kawo hadisai guda 100, duka ya ce bai sani ba. Suna murna sun ci galaba a kan Imam Bukhari. Sai ce kun gama? Sai ce sun gama. Sai ce malami na farko ya ce ka kawo hadisi na innamal a'malu binniyat ga isnadin mene EFGH, sai ce wannan ba daidai bane, sai kawo asalin isnadi mai kyau da ABCD ya kawo hadisi. Haka ya maimaita hadisan da gaba gida guda 100. Ku duba fa abin mamaki, ba wai hadisi wanda dai expert ne a hadisi zai kawo ai hadisi da isnadin shi daidai, amma Imam Hajar Asqalani wanda ya rasu 852 bayan hijira, a haife shi 773, sai yake cewa abin da ya bada mamaki ba wai ya kawo isnadi da wanda mai kyau din da hadisin ba, ya kawo wanda suka kawo ba daidai din ba. Sanda ya ji so daya ne kawai, ka ji irin memory da Allah ya bashi, bai wanda Allah ya bashi, ya kawo hadisan yadda suka kawo ba daidai ba, tukun kuma sai kawo da isnadin sa haddasa wani an wani, ya kawo mai kyau guda 100. Tun daga lokacin sai suka ce a hura wisul a tashi, suka ce sun ba da gani, suka ce wannan gaskiya ba mutum irinsa na Bukhari. Ai wannan ba abun ban mamaki, ya kawo kawai hadisin ba hadisan ba wanda yadda yake ya san su da isnadin su da kyau ba, ya san an caku. Ai ko wani abu yanzu misali a ce karatu a ce haka misali na Qur'ani sai haka dan caku ba mutum zai gane, amma yadda mutum ya karanta a mistake din ina za ka yi ka kawo, to shi yadda aka yi da mistake din haka ya kawo wasu guda 100, to sai kara maimaita isnadin da hadisin. Da fata a fahimta, a wannan ba karamin baiwa bane.
Allah ya basa photographic memory. Wai Ibn Kathir ma ya magana kai ce in ya gari abu so daya shikenan ba sai ya kara once ya gani ya ji so daya ya riga ya haddace. Ana nan wani lokaci kuma sai ya sake mafarki sai ya ga cewa gashi nan shi yana tare da manzo sallallahu alaihi wasallam sai ga kuda suna zuwa wajen manzo sallallahu alaihi wasallam yana korin kuda sai ya je ne ma fassara wannan mafarki a wajen malaminsa shine sai ya gaya masa cewa mission naka rayuwa zai zama ka tace hadisai munanan hadisai wanda ba kyau daga hadisai masu kyau. Saboda shi yasa nace Imam Bukhari rayuwarsa aya ce, kuma malamai da yawa wancan mafarki da yake karami da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda ya aje kafansa zai dinga aje kafansa ma mutane da yawa malamai da yawa daga baya sun zo sun ga wannan mafarki kamar su Muhammad ibn Abi Hatim Najm ibn Fudayd ibn Ayyad sun ga wannan mafarkin. Malamai da su ma wanda a cikin ɗalibansa daga baya sun ga wannan sai mafarki da ya cewa manzo sallallahu alaihi wasallam bikin da ya aje kafafunsa shi ma yana biye da aje kafafunsa. So ana nan yana karatu daga wani malamin sa Ishaq ibn Rahawai sai yake cewa yana da kyau da ce wani zai samu ya tara hadisai ingantattu kawai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a waje daya. Shine sai shi Imam Bukhari din sai yake cewa anan da ya samu wannan idea rubuta wannan littafin sa sai Bukhari. Kuma asali dama sunan wannan littafin sa sai Jami'an Sahih ne, to sai haka ne sunan takardar kwace Jami' Sahih kuma ce sai Bukhari. To shine da wannan idea sai ya zo mishi kuma sai ya ce ya dauke sa shekara 16 ya rubuta wannan sai Bukhari. Kuma Imam Bukhari ya haddace hadisi wajen 600 a kansa. Hadisai 600 ya haddace a kansa, kuma hadisai 600 ba har da isnadi tukun, amma a cikin sai Bukhari shi ya zo ya rubuta hadisai 2602. Kuma ka ji ba abin mamaki sai cewa kowane hadisi fa da ya rubuta a cikin littafinsa sai Bukhari sanda ya yi istihara ya alwala ya raka da ya istihara a rauda na masallaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin ya rubuta a cikin hadisai 600 da ya haddace. Yana tacewa, yana sifting, yana yin kamar lari, yana tankade da rere sai ya istihara. In misali yanzu a ce yana so a cikin hadisai 600 wanda yana ganin daidai ne ya bi isnadin sa ko ya daidai kafin ya rubuta san da istihara a kai ya ga Allah ya ba sa zaɓi tukun sai ya rubuta a cikin littafin sa. Haka tukun ya rubuta hadisai 2600 subhanallah. Kuma sai yake cewa me sunan shi shekara dama da ya guda to wasu karshen rayuwarsa da dama ya je a Madina, ya kuma wajen shekara 4 a Madina. Kuma littafin shi nan kafin kwamfani ya ɗauke shi wajen shekara 16. Kuma ya zona a duk lokacin da ya zona a Makka kowane shekara sai ya aiki hajji. Sai Imam Bukhari sai mu duba wani aspect nashi ya dan shiga business. So a nan darasin da za mu ɗauka shine kai in kace kai ɗalibin ilimi ne ko kai malami, ba daidai bane ka zo na ce bara ka yi sana'a ko ka ce bara ka yi kasuwanci. Kaga wannan wani darasin da zamu koya a rayuwar Imam Bukhari, ya shiga business. So idan kai kana wani ɗalibin ilimi ko kai ma kai kokari a sana'a nune kai ya kada ka rena, dinki ne za ka yi kai kokari ka iya dinki, a wani sana'a ne na hannu ka iya makanikanci, sai da sayarwa za ka kada ka rena, ya zama kana da wani abin sana'a hannu na za ka jiya. Ko kuma alal akal yanzu kuma duba marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ci kansa. Lokacin da nake jin wani labarinsa a BBC da aka hira da abokinsa Sheikh Abdulwahab, sai ka cewa Sheikh Jafar don bai da wannan lokacin kudinsa jari ya bayar ma abokanansa yan kasuwa su yi business on his behalf. Idan suka yi business riban da aka samu sai a basu kawai kudin kuma aka na ana ciwo. Da fata a fahimta yana da amfani sosai. Haka za ka zama independent, ka zama kana da gashin kanka, ba wanda zai zo, saboda idan baka da abun a hannu kana dependent da wani ya sai ka je gidan alhaji wani abin gaskiya baka zo ka faɗa ba, sai ka bi abin da suke so. In a zo sai ga haka ne su alhazai, idan misali a ce wani masanaci ne ba su so a yi maganar zina, idan wani barawan gwamnati ne baya so a yi magana a cewa ha'inci haramun ne. Da fata a fahimta. In ana toye mizani wani ɗan kasuwa ne baya so a yi magana a kai. Da fata a fahimta. Ina zamanin mu yanzu yadda ya kasance malau, yawanci malau da matsalar daga wajen malau ake samu koyaushe tun a zamanin da. In wani yana ba da yawanci masu kuɗi da masu ne masu talaka wani da ya samu ya ci abinci,
balantare je sai kek ko wani abu in ana birthday don suna yi kace birthday ba musulunci bane sai a zo ana jin haushin ka ko wani abu to sai kai kokari ka zama independent kana da wani abu to ya shiga business Imam Bukhari shi ma to a lokacin da labarin da ta shahara da yana yin business so a lokacin sai turu a ta board ne ta kwale-kwale yake tafiya sai ya haɗu da wani mutumin banza ne irin ka sa ana tafiya mutum sai taki cikinsa ya bage cikinsa sai ana nan sai ya san cewa Imam Bukhari yana da dinari 10,000 shi ne a yanzu a zamanin yanzu ana kwatanta kusan kuma a cikin $100 million kusan haka shikenan sai ya taki cikinsa ya gane Imam Bukhari yana kudi sai ya je shari sai gaya ma kaftin na jirgin ruwa sai ya ci ai kudinsa ya bata to a zo a caji kowa Imam Bukhari da ya ji haka kawai ya sila ne sai ya je jefar da kudi a cikin ruwa subhanallah aka zo aka caje kowa sai aka ba a samu kudin ba ha sai mutumin sai ya zo sai ce kai ai Imam Bukhari ne kuma ba za ka yi karya ba kudin nan na san kana da shi na ka sa kudin sai ce ya jefar a cikin ruwa ha ya ce ka duba ba kai ya haka za ka kudi mai haka ai ko da aka yi kudin nan ni ban san wane jaka yake ba ban san ya kalansu suke ba ai easily za ka yi ka defending ka karbi kudin ka sai ce a yace shi duk rayuwarsa ya dedicate ya tace hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so idan wannan labarin ya zo ya shiga tarihinsa cewa ko da sharri aka tuhume sa da shi cewa kudin wani ya dauka ko wani abu kaga an samu matsala ya taba mutuncin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa sai ya jefar da wannan Allahu akbar takbir a zamanin yanzu kaga ba za iya mutum ya rike wannan dukiyar kaga sai dai ya aje kotu sai dai ya aje kotu to kaga wannan ba karami abu kuma sai ilimin da Allah ya ba sa falala expert ne a aqida expert ne a fiqh expert ne kuma a hadisi shi kadai har Imam Muslim wanda shi ma dalibin sa ne Imam Muslim ya haife shi 204 bayan hijiri kuma ya rasu 261 bayan hijira har sai lokacin sai yake cewa da ni ukabbilu rijlaika ya ustaz al-ustazin wa ya shaykh al-muhaddithin sai ce wa ya tabibul hadisi fi ilmi sai ce wato yana cewa ka bar ni in kisin kafanka yana faɗa ne kawai a matsayin ya faɗa ba wai zai kisin kafansa ba yana yi masa kamar kirani sai ce da ni ukabbilu rijlaika ya ustaz al-ustazin wato ya malamin malamai ya shaykh al-muhaddisin ya shaykhin wanda suke wanda malaman hadisai kuma yake cewa ya kai dokta na hadisi wanda ya kasan hadisi kana tacewa mai kyau daga mara kyau shine analyst na hadisi da fata a fahimta wani abin da Imam Muslim ya faɗa wanda ɗalibinsa ne shi ma daga baya shi ma ya zo ya rubuta littafi wanda daga baya Bukhari ba littafin da ta kai sa inganci minti nawa ne muka ɗauka yanzu 28 za mu yi kokari biyar wani no so kaga Imam Muslim kaga shi ma ɗalibin Imam Bukhari ne to banda haka kaga idan mutum ya fice a haka dole za a samu masu adawa da shi ma ya samu ɗan adawa wannan ba zai bane kace zaka bi hanyar Allah kace zaka kira mutane su bauta wa Allah kada su shirka kada su bid'a dole ne sai ka samu ɗan adawa to shi ma haka ne ya samu ɗan adawa lokacin da ya hada Imam Muslim da ya tafi wani gari an da ya samu shi ne garin Imam Muslim to a lokacin Imam Muslim malamin sa sunansa Yahya az-Zuhri shi ne asalin malamin sa lokacin da Imam Bukhari ya zo wannan garin an da ya samu to sai lokacin shi ma Imam Yahya az-Zuhri din az-Zahri sai ya mika wuya ya san cewa Imam Bukhari shine oga har sai yana recommended ɗalibansa ma su je wajen Imam Bukhari su yi karatu a lokacin da Imam Muslim ma sai shafu da Imam Bukhari sai je karatu shikenan sai a lokacin kaga dan adam kenan sai hasada sai zo shi ma wannan malami sai ga mabiyansa sun zo suna shikenan sai ya fara jin haushin Imam Bukhari sai ya fara spreading rumor cewa ai Imam Bukhari dama haka ne ana so a bata ka sai a fara ma shari sai a zo a ce shi wannan wahabi ne shi wannan dan sufi ne shikenan sai suka zo suke mi shari suka ce ai wannan dan mu'tazila ne kuma a lokacin mu'tazila ba su da farin jini saboda su yi ma Imam Ahmad bin Hanbal shari a lokacin su yi ta mishi sun sa shi a prison a lokacin kuma Imam Ahmad bin Hanbal shi ya zo yi nasara a kansu a lokacin mu'tazila an tsane su sai shi ya zo Imam Yahya az-Zuhri sai ya sharri sai ya ce ai shi dan mu'tazila ne da fata a fahimta a nan shi kenan sai daga baya sai ya bar garin An-Naisabur sai ya koma wani shi ne ya nuna man cewa dole ne in ka bi kana bin hanyar ilimi za ka yi kuma yawanci ka lura gani a tsakanin masu neman ilimi akwai dama wannan halin wannan hasil kuma ban da haka a rayuwa jannar ya haka mai Allah ya baka baiwa na kuɗi ko wani ilimi dole ka samu masu hasa dole wannan ka yi zuriyar mai
dole ne sai a yi ma dole za a yi ma hasara sai dai ka zama ka ji ba ka gani ba ka gani. Imam Bukhari shi ma Allah ya jarabce shi da wannan har daga nan shine sai ya ce bari ya koma garinsa Bukhara bayan ya yi shekara 40 kenan yana waje yana neman ilimi da sauransu sai ya koma Bukhara da ya koma Bukhara sai gwamnan garin sunansa Khalid Az-Zuhari shi ma sunansa Abu Zuhari ba dan uwa suke ba da wancan malami Yahaya Az-Zuhari kawai sunansu ne su iri daya shi ma wannan gwamnan sai masa reception sai ya zo mai kyau ya tare sa aka tare shi ga babban malami na duniya ya koma ƙauyensa asali ya koma Bukhara bayan shekara 40 sun karɓe sa shine sai ya ce mishi ya zo mana gida ya dinga koya masa ilimi Imam Bukhari sai ce a in kana so koyi ilimi ka zo masallaci da kowa yake ka ilimi sai ce to in dai bare samu haka ba why not a masallaci a keɓe masa wani section shi gwamnan garin kenan ya zo ya koyi ilimi sai ce a shi idan yana so ya koyi ilimi ya zo halaka inda tare da sauran mutane su koyi ilimi tare shi ma wannan gwamna din sai ya ji haushi shi ma wannan sharri da wancan Yahaya a zuwa ne fara shi ma sai fara yi masa sai ke cewa shi ma mutazila ne shi ma kaza ne sai fara spray da rumor a kansa kuma sai zo suka fara ba da fatawa na ƙarya wanda Imam Bukhari bai har suka zo sai zo ya haɗu da wani malami shekin wani babban malami na ganin an ce mishi Quraysh ibn Abi Warqa sai suka ba da wani fatawa cewa wai ai Imam Bukhari ya ce ka san a normally a mutum yau a ce sai kuka sha nono tare da wani ko da ba maman ku ba bare yi kun zama foster brother ko in mace ce kun zama foster sister ba za ka yi ka aure ta da fata fahimta shi ne sai suka ba da fatawa na ƙarya suka ce Imam Bukhari ya ce wai idan ka sha nonon wai wani akuya ko ta tinkiya ko me wai baraka ya zama mahram naka suka ba da false wannan fatawa haka nan ana nan rana ɗaya yana zaune a masallaci yana zaune sai wasu matasa suka shiga masallaci kawai sai suka ce Imam Bukhari ba wani da'a ba ko sai ce kai ka ba da wannan fatawa kafin ya magana gub suka masa duka ka duba fa wali Allah kamar Imam Bukhari suka zo suke masa duka to a lokacin ne shi ma abin kawai sai ya ji ba daɗi shikenan sai ya addu'a ya roki Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inta kun da'watul mazlum ka ji sauran addu'a wanda aka zalunta saboda babu hijabi tsakaninta da Allah kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana cewa zai baki nasara ko da bayan wani lokaci da an suran naki lo ba da ke ko da bayan wani lokaci ne in fact malamai suka ce ko da wanda ba musulmi bane in ka zalunce shi ya addu'a Allah ya raka Imam Bukhari sai ya addu'a cewa Allah ya saka masa Allah ya rama masa abin da suka yi masa bai je bar garin sai ya fita sai ya tafi wani gari da yake kusa da yake wajen Khartoum to bai wuce shekara ba wannan wanda ya masa sharri din nan wannan gwamna din sai aka zo kawai sai aka kama shi da corruption charges ya ci kudin al'umma aka kama shi asalin khalifa na garin sai ya ci a kama shi aka ɗore shi a bayan jaki ana yawo da shi jaki yana ta gudu da shi gani ana tufa mishi yau ana dukan shi har aka kai shi aka sa shi kursi ya zai mutu wani kan shi wannan saboda sanadiyar addu'ar Imam Bukhari man adani waliyan